amma a wayi gari mace ba wayewa, kai malam ba gidajiyan mata ba ta ba ƙauyar mata shine za ga idan mutum ya yi aure sai ya fara da ba ƙauya to dai bai san daɗin aure ba. Liman kaji sirrin ƙari, wannan yana daga cikin sirrin ƙara aure. Idan mutum ya yi aure sai karo da ba ƙauyen mata ba gidajiya wadda ba ta san yadda ake yi ba kuma ba ta so ta sani, sai a zauna auren ba daɗi, la haza wa la zaka, haka za a tafi aure ba daɗi, subhanallah. Amma idan mutum ya yi sa'a da wayayyen mata a wasu lokuta ma sai ya kasa ƙara aure saboda ya samu grade 1. Ya samu mace ta a zuwa gani, ai malam mace da ta san sirrin riƙe miji ita ce matar da ake tafiya da ita, ba wadda ba ta san komi ba game da aure wai tana jin kunya ko